sun sake nawa na sun albarka na kai abokina salamu alaikum abokina mai zahiri mutumin ta kai wai mutanen da na kana sun ƙara abin da shi ke na abin da ka zo kana neman na kan shi wannan shi wannan ne aka da wannan ba abun kallo bane ba abun kallo bane to ba su in ma sun yi mutum yayi abin da baya da kyau ka watsar da shi ko kar ka magani ka doka har kana wani gani wai za ka zo ka gwada mu ko ka tura mu wani yani abokina ai da turo mashi gani da in zo nan wani majalisa mu ban ga ba zan tura mashi gani waɗannan abubuwa idan ka gani mutane da suna ban kallar ko ba wannan mai zahiri ka ba da kyau abokina mai zahiri ne ai wata mutane sun ba da kyau kallawa za ka taka sun yi abin da bai dace ba kuma kai kuma za ka zo ka biya musu ka tura ma wani kaga hakan bai dace ba kenan ba riba ba ne abin da ya kamata ka yi shi ne wala ai musu hudu ba irin wannan abubuwa ba daidai ba ne sai su daina kai ka ɗauka ka yi gaba da shi kamar kai ma ka biya musu kenan an yi ba daidai ba amma abokina abin wani su mai sahihi ne mai kyau ne ba sun yi mai kyau ba mutum idan ya saki hanya a turo shi ba wai kuma ji ai ta yada a duniya ba amma haka ne ni ma ha kuma ba su ala fada aibu na aha to wannan shi ne kuma wasu abubuwa na ba su da kyau ba da Allah ya gyara irin wannan bai kamata ba ni ba na son ma jin irin son kallon irin wannan abubuwa a ba ko ni bari in goge ai sabi abin da nake son zama tare da kai nan walla saboda kai kuma saboda kana ga mini gaskiya da kake yi shi yasa ko da ban din zama da kai nake zama da kai wallahi amma in ba haka ne gaskiya ai to shine ai rayuwa shine rayuwa nagode sosai gaskiya